ambato. Sarki guda ɗaya mai dubu, sanya na zamto karibu mukarrabu. Ka cikar isa da abban Zainabu, ka zo dan fahimtar da kullun zan tayo ambato. Dukkan salatan da kai ka sarrafa, sannan ka ƙara linka su ga Mustapha. Angon Khadija zaɓaɓɓe Zushafa, ga alihi rabba har ashabu yan ambato. Yan ambato sun fito kuma gani na an tayo mai sayyaban fadima maza karsayo ambato. Dangai da manyan mu dole na sunkuya, Jilani Tijjani sarkin auliya, Barhama mai bin ka san bai shan wuya, da Sharif Haruna Katsina baban mu na ambato. Ga shehu Abdulmutallibi shugaba, mai shehu ne ka wuce basu ganka ba, ga sayyadi Mustapha baban mu dan ambato. Yan ambato sun fito kuma gani na an tayo mai sayyaban fadima maza karsayo ambato. Ga ma'anar ambato ku ji bayyane, wato yabon fadima Zahra ne, da isa da nuna girman matsayinta ne, bege da yaɗa ƙaunar Mahamudu ne ambato. Hanyar yaban fadima Zahra uce, da yabanta sayyada ga mu a haukace, kuma ba mu ji ba gani na tsuwar mu muyi ambato. Yan ambato sun fito kuma gani na an tayo mai sayyaban fadima maza karsayo ambato. Matsayinta sayyada to a yi gum kawai, sirrinta ne ko ina harbin nuwai, kai dai ka kama begenta uwar ta wani, wa a ruban sun gaza sun yi wani sun fito. Mukarrama, ɗaukar jikin ma'aiki ce Fadima, sannan ya ce da muran ita ce kuma, duniya da lahira kaf haskenta ne ya fito. Yan ambato sun fito kuma gani na an tayo mai sayyaban fadima maza karsayo ambato. Matar Aliyu gwarzon filin Badar, mai tarwatsar da arna ya saka silar, mai son uwar mutomi mai albishir, dan ba shi babu kunci in ya rike ambato. Ummul Husaini Sadiqa Radiya, mai da kyau ya san kyau ma'asumiya, dukulalin ummi na in sha wuya, kullum dare da rana sunan shi zan ambato. Yan ambato sun fito kuma gani na an tayo mai sayyaban fadima maza karsayo ambato. Dangin da babu mai suna Fadima, aure cikin su banyi na sallama, komai nake ina so na ga Fadima, mai kyau da walwali Fadima Zahra in ta fito. Bai santa bai shiga mugun yanayi, duk mai yabanta ko tsira za ya yi, in bar yabanta to ni mi zanayi, na kama Fadima har abada ina ambato. Yan ambato sun fito kuma gani na an tayo mai sayyaban fadima maza karsayo ambato. Ni na tsaya ambato, ku kira da dan ambato, ni dai ina ambato, ni ma ina ambato, mu ma muna ambato, wancan yana ambato, wannan yana ambato, ko waggana ambato, waccan tana ambato, ke ma kina ambato, kai ma kana ambato, wannan yana ambato, manya suna ambato, ɗan yara na ambato, babbi suna ambato, mata suna ambato, gayu suna ambato, ga malamai ambato, baban muna ambato, babar muna ambato, kannan muna ambato, yayyan muna ambato. Tasiu dan matashi ni dai ina ambato. Yan ambato sun fito kuma gani na an tayo mai sayyaban fadima maza karsayo ambato. Ba nuna wariya ko kyashi cikin Hajiya Ayasha mamar mu tana cikin, malam uban mu mai shehi na cikin, ga sayyidin mu Hafiz Abdullah mai ambato. Dangin da babu mai suna Fadima, aure cikin su banyi na
sayu ambato. nan san tsaya na nake mana agaji, ilimin ne ya karanci ki zuba ya ji, sai wanda ya yi baitin shi za ku ji. Tasiu dan matashi ku kira ni dan ambato. Dan ambato sun fito kuma gani na an tayo, mai sanya ban fadima masakar sayo ambato. Yan ambato sun fito kuma gani